ci gaba da ayyukan da kakaki take yi wajen taimakawa al'umma. Kamar yadda aka sani, cibiyar kakaki ta ƙware wajen kare haƙƙin 'yan adam da kuma ƙwatar 'yancin al'umma, inda a nata ƙwarewar kuma take tallafawa mabuƙata ta hanyoyi da dama. Daga cikin ayyukan da kakaki take yi na tallafawa al'umma, a ci gaban shirin ta yi ƙoƙari wajen ganin ta ƙara gina wani gida da wasu 'yan mata tare da mahaifinsu suke zaune a ciki, wanda a lokacin damina sakamakon ambaliyar ruwa gidan ya rufta, sai suke amfani da buhunhuna da langa-langa wajen yin rufi su kwana a ciki, inda suka samu tallafi na kakaki waɗanda al'umma suke ba da gudunmawarsu domin taimakawa al'umma. Aka sake gina musu gida, sannan kuma aka sa musu ƙofofi, aka yi musu fenti, duk a cikin tallafi da al'umma suke baiwa kakaki domin ta baiwa al'ummarta. Kaɗan kenan daga irin ayyukan da kakaki take yi wajen tallafawa al'umma. A wani ɓangaren kuma har da ƙwato 'yancin al'umma da haƙƙunan al'umma inda aka danne su wurin da ba su da ƙarfi. Ku biyo mu domin ganin sauran gine-ginen da kuma tallafi da kakaki take yi.